Baby azumi ya kusa ka bani kuɗi na je na shirye. Wallahi an samu matsala ban fito da kuɗi ba kwata. Ga POS. An samu matsala. Kin ga ATM ina kariya aljuna. To ka tura min ta wayan ka mana. Ai ba ni da bank application din a ciki. To kai download. Wallahi ba data. Na buɗe maka passport. Ya gashi na yi downloading amma ba zan iya shiga ba sai na sa account number na kuma na manta ta. Da muka je banki rana ai na rubuta ne mai cikin number. Gashi. Oh! Na sa password ina ba daidai ba sau 3. Sun kulle sun ce sai gobe zai buɗe. I love you baby. Me ke nan gurin da sassafa ka? Tun asuba nake nan gurin. Jira nake ka fito ka tura mun kuɗi.